and MC Gambo Optimist. Maria, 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 Maria. Sako na gunki na yi ko, ki amsa min kuma kinki. Ƙaunar ki nake yin roƙo, ki bani samu sauki. Buri na yau dai shine, a gare ki na samu masauki. In dai kika ce kin so ni, zan ji na kamar wani sarki. In ko kika ce kin ƙi ni, ranar kan ba wani sauki. Ke ce farko, ke ce ƙarshe, ke ce zaɓin raina. Makarantar sanki na fada, a ajin kyanan zan zauna. Darsan ki nake yin ɗauka, domin na za su a kaina. Mariya yar gata ce, ke ɗin haita daban ce. Taimako ki min dan Allah, Mariya kar da ki sani na zauce. Maria, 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 Maria. Zan so dukkan mai sanki, a raina ni na gudurta. Ni zan guji duk mai ginki, gaman mu da shi ban fata. Ku fito domin kallanta, Mariya na santa muku rata. Yan mata duka ku kauce, Mariya ce sirrin zuciyata. Ni na ce sun ce mance, Mariya ce autar yan mata. Maria, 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 Maria. Tambaya kullum na yau zuciya, sai ta ce ke ta daban ce. Kyan tsari kin wuce gimbiya, yan mata duka ku kauce. Tafiyar ki akan tsari, kwarjinin ki ya zarce misali. Yarinya mai kyan hali, Mariya. Maria, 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 Maria. Zan yi juyi na ban haja, kin fi Aisha balle Khadija. In ana maganar kyawuna, a bar zancen bahijja. Ke kadai na san kin fi su, yarda da ni in samo hujja. Samo hujja, in samo hujja. Maria, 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 Maria. Daga al'ayo sarki ne.